baka da kuɗi. Ya zama ka ga talaka in ya mata zaman makoki ma an daina wa. ina so ka bayyana Oban wale wani ba a tuwo. Wani mai ɗan gemun ne zai miƙe jama'a assalamu alaikum. Ya jama'a cabe annabi ya hana zaman makoki ya bai ga rabon sawa. Allah zai dan Amma da aka kallo su ci gabu a tuwo. Da gidanar kwai. Ai kaga a samu hadisin da aka ce a zauna. Ai kaga da abace ya mutu wata 11 aka yi ana zaman makoki. 11. Na Maryam Abacha ma ta ga wankin yayya. Ta ce a taƙaita a ɗaure ƙur'anin duk a tahi yayi yau. Wani mai ɗan gimu ta yake hajiya akwai falale? A musulunci ma a iya shekara 2? In an duba kitabar da muji. Kaga baba ko kai ko in ka mutu ba abin da za a yi. In ko akuya ba ka da ita ballanta na kaza. Kwarai kuwa ina haka zancen kai gidan Sa'idu.